akwai yau babarsa tana nan zan je in yi gaisuwa, sai aka ce min a'a in dawo kan in je kayar rai ya ɓaci. Sai na rasa wannan ma'anar maganar, wato suna nufin daga dangin namu ne za mu zo mu yi wannan abu, don ma ba a san ran ba wannan abin ya faru. Dan uwanmu ne da kawun yaron na gurin babarsa. Menene cikakken sunanki? Sunana Sadiya Abubakar. Menene alaƙar ki da marigayiya? Ƙanwata ce, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Na'am. To ya aka ji da haƙuri kuma? Haƙuri da godiya. Allah ya fi mata. Amin. Bayan wannan al'amari da ya faru, kamar akwai wani abu da ya biyo baya tsakaninku da sauran 'yan uwa da kuma dangi? Mu dai abin da ya faru, tunda aka ce dai dan uwanmu ne ya yi wannan abun, to shine sai gaba ɗaya dai ake ganin kaman daga jininmu ne abun, sai ake kaman nuna mana da irin abu na rashin daɗi. Da muka je muka yi wa wannan ɗin gaisuwa can kofar Nasara, muka je muka yi gaisuwa, to mijin nata baya nan, mijin murgayya baya nan. Sai na ce to bari akwai yau babarsa tana nan zan je in yi gaisuwa, sai aka ce min a'a in dawo kan in je kayar rai ya ɓaci. Sai na rasa wannan ma'anar maganar, wato suna nufin daga dangin namu ne za mu zo mu yi wannan abu, don ma ba a san ran ba wannan abin ya faru. Dan uwanmu ne da kawun yaron na gurin babarsa, kuma shi ma sun je sun kashe kanwa babarsa, shi ma sun je sun yi wannan aika-aika, da kuma kanwarsa wadda suke uwa ɗaya uba ɗaya, su ma su suka yi mata wannan aika na kwakula idanuwan da fyaɗe. Gani to shine muke kiran al'umma, mu dai wannan abin da ya faru, mu dai wannan mutuwa da aka yi da kanwan nan tamu tare, wallahi tallahi har yanzu zafin mutuwan nan duk bugun numfashi na sai na ji abin yana cikin zuciyata. Na kasa nutsuwa, bacci ma ina yi, maganganu nake yi. Ko shekaran jiya aboki zama na ta kira ni take cewa dan Allah dan Annabi in yi haƙuri da mutuwan nan ta yar uwata Sadiya, da daddare ni tsoro kika bani, kina ta sambatu. Nace wallahi ban san ma na yi ba. Jiya ma haka mijina ya zo yana ta yin magana a wani irin maye ma ni ban san me nake faɗa ba. Yana zai yi min magana, nace ka bi magana na sai da sahaba, ni yanzu ba a cikin hayyaci na nake ba. Tari ya dame ni ma na dan sha maganin tari ko zan yi baccin, amma baccin nan dai an dai yi shi dai gashi nan ana yi dai ana farkawa. Amma misali kamar ya alaka take tsakanin ku da su dangin nata tun kafin wannan abu ya faru? Wallahi ni dai halaka ta muna dai duk abin da ya faru dai tana gaya mini ina zuwa, walau mutuwa walau biki ne ta gaya min je, ban san abin da ke tsakanin su. Sa akwai wata tsama kwata-kwata tsakanin ku? Wallahi ni dai ban san komai ba, in ma da tsama ban san komai ba, ko ta yi musu din ko ban sani ba, ko wani abu suka rike a zuciyarsu, ni dai ban san komai ba. Kafin faruwar wannan abu kamar da me kika fito ne ta marigayiya a matsayin ta na yar uwarki? Ani kullum ma tana ta nake, saboda ni kaga tunda muka taso ba ma faɗa, ko mun yi faɗa na ɗan lokaci ne, ko a auren namu ma ko da za ta yi, ka gani ne ita ce karama, duk abin da zan yi ba daidai ba sai ta yi mini faɗa, ta ce yar baba da mun take ce min, ta ce ki daina kaza, ki daina kaza, kin tara yaya, bai kamata ba ke da zaki yi yayanki faɗan wani abu, bai kamata a ce ke ki yi shi ba. Wallahi ta dinga min faɗa kenan akan abubuwa da dama, da ne ce ki ce ni da bazan kare miki ma faɗa ba. Na ce wallahi ke ku faɗa ku dole ki mun shi tunda dai mun riga mun haɗu, kuma ke da ki mun faɗa sai dai rai ne ya halinsa. Me ya zama haɗuwar ku ta ƙarshe tsakanin ki da ita? Ni dai wallahi waya muka yi ranar Juma'a, ana gobe za ta taso. Na je ƙauye na dawo, take ce mini shikenan da kika dawo daga ƙauyen ba ki kira na a waya, sai na ce ki yi haƙuri, abubuwa ne da yawa, kin san ni wayata na dawo babu caji, bai sa ban kirawo ki ba. Shine ta kira ni muka yi magana, sai na ce mata ƙani na ma na nan zai zo zan bashi sako. Ya dawo da tsaraba na bashi da atamfofi guda 2 da rigata, na ce ta rage tsawon, na ce za ta ɗinka wa 'ya'yana, na ce je kai mata. Shi ma da ya je ta bashi sako, Allah bai bashi iko ya zo ya gaya min ba, sai wannan abin ya faru. Yanzu misali bayan su dangin ta misali da kuma waɗanda abin ya shafa, 'yan unguwa suna nuna muku wani bambanci ne ko wani kallon wani abu? To surutu ne da 'yan unguwa dai gashi ne dai ka toshe kunnen ka, ni ba ma sauraron maganganun nasu nake ba, saboda zafin mutuwa 'yan uwana yana nan a zuciyata. Wallahi har yanzu zuciyata nan ciwo take ta yi min zafi, so nake a yi 7 ma in je asibiti, saboda wallahi zazzabi ma nake fama da shi wallahi.